Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwa da abokan arziki, ni ne naku Abubakar TV channel. Ina buƙatar duk wanda wannan shigo shi channel na shine na farko ya muna subscribing ya muna liking domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A yau za mu nuna muku wata sabuwar hanya ta samun YouTube subscribers a cikin sauki insha Allah. Kullum sai ka samu subscribers da baka tunani insha Allah. Ku biyo mu domin ganin wannan application. Ga nan wani application da kuke gani mai kama da Love, ga nan YT Social a ƙarshen ƙasar nan, ga nan. Yanzu za mu je cikin Play Store namu mu rubuta, mu je mu search na YT Social. Ku biyo mu domin gani insha Allah. To za mu shiga cikin search mu zo mu rubuta YT kamar haka Social. Idan muka rubuta sai mu shiga cikin search namu, mu jira. Gashi nan kamar yadda kuke gani YT Social subscribers, gashi nan masu reviewers nasu ma ga nan mutum 11,000. Gashi nan kuna gani, ga nan tsare-tsaren su, ga nan Square, waya, campaign, har YouTube tools akwai yanda zaka haɗa su, ga nan create field, waya da sauransu. Duk za mu je mu nuna muku insha Allah. Kamar yadda kuke gani dama ina da shi, za mu je mu shiga cikin open ne kamar haka. In ku ba ku da shi sai ku yi installing tukunna ku yi open. Ni kuma already da ke ina da shi sai dai in yi open. Yanzu za mu nuna muku tsare-tsaren cikin su insha Allah. Kamar yadda kuke gani nan ga nan viewers, ga nan 50 point ne. In kai viewers din mutum na tsawon second 64, gashi nan zaka samu 50 point. Kamar yadda kuke gani dama ina da point 770 a sasancen da ke na samu da ke yanzu. Zan je in ƙarasar da shi. Nan kuma layin subscribers ne. In kai subscribing ɗin mutum kana da point 210 a cikin second 60. Zaka jira ya kaɗan kalli bidiyon na minti 1 hakan nan. Zaka samu point 200 da wani abu, gashi nan. Nan kuma layin likers ne, zaka samu point 130 a cikin second 60. In ka je kai wa mutum liking, to za mu zo mu nuna muku yadda insha Allah campaign ɗin zai kasance. Nan kuma gashi nan dama duk mun nuna muku su. Yanzu za mu shiga cikin campaign namu ne, gashi nan. Muka shiga cikin campaign, already dama ni na yi wani campaign gashi nan ya cika. Yanzu nan layin da inda za ka sa video link address naka na URL, in ka sa sai ka zo ga nan warning inda suke fara, akwai warning akai there may be drops in subscription, remember YT Social is tool YT make decision. Ba a so ka yi campaign ɗin abu guda biyu a cikin bidiyo ɗaya. Ga nan liking, in kana so ka yi campaign ɗin liking ne. Ga nan na subscribing, ga nan na viewers, duk campaign da kake so gashi nan. To yanzu bari mu je, za mu nuna muku gashi nan YouTube tools. Dama mun yi alƙawarin za mu nuna muku shi kamar ga nan create style, gashi nan create decision, ga nan create tags, ga nan video tags, profile download, cover download, thumbnail, channel analysis. Kai ku je ku ɗauko wannan application insha Allah za ku ji daɗin sa insha Allah. Duk wanda ya ji daɗin sa ya min subscribing a wannan YouTube channel ɗin nawa. Ina godiya ƴan uwa da abokan arziki, a huta lafiya. Kamar yadda kuke gani gashi nan layin viewers, gashi nan 50 point ne. Gashi nan dama already wannan na nuna muku shi. Na gode ƴan uwa da abokan arziki, a huta lafiya, na gode. Dan Allah duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyon, dan Allah ya danna min subscribing, ya min liking, in ya ga dama ma ya min sharing domin in samu ƴan uwa da abokan arziki, in samu subscribers da yawa. Na gode ƴan uwa, huta lafiya, na gode.